Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau. Muna nan a littafin mu na Teach Yourself. Idan aka ce Teach Yourself ana nufin koyi da kanka. Past tense abin da ya wuce, abin da ya riga ya wuce. I spoke with them, na yi magana da su. I spoke with them, na yi magana da su. I fight with Ilyasu, na yi faɗa da Ilyasu. Idan aka ce I fight with Ilyasu a turance ma'anar shi a hausance shine na yi faɗa da Ilyasu. I paid her money, na biya ta kuɗinta. I paid her money, na biya ta kuɗinta. Playing an yi wasa ko kuma wasa. He played football yesterday, jiya ya yi ƙwallo. He played football yesterday, jiya ya yi ƙwallo. Cried, kuka. Cried, kuka. She cried when her father died. Ta yi kuka da babanta ya mutu ko ubanta ya mutu. She cried when her father died. Ta yi kuka da ubanta ya mutu ko babanta ya mutu. Came ya zo ko an zo. Came ya zo ko an zo. He came back ya dawo. He came back ya dawo. Spoil lalacewa ko kuma abu ya ɓaci. He spoiled his shirt yesterday. Ya ɓata rigarsa jiya. He spoiled his shirt yesterday. Ya ɓata rigarsa jiya. Listening saurara ko saurare. Listening saurara ko saurare. He listening to her story. Ya saurari labarinta. He listening to her story. Ya saurari labarinta. Slept barci ko ya yi barci. Slept barci. Work aiki. Work aiki. He wake up from his sleep. Ya farka daga barci. He wake up from his sleep. Ya farka daga barci. Slaughter an yanka. Yanka abu shine ake cewa slaughter. An yanka. He slaughtering the animal. Ya yanka dabbar. He slaughtering the animal. Ya yanka dabbar. Wrote rubutu ko rubuta ko kuma an rubuta ko. Wrote an rubuta ko kuma rubuta. I wrote my examination. Na rubuta jarabawata. Examination jarabawa. I wrote my examination. Na rubuta anan suka sa a rassan fassara jarabawata. So anan za mu tsaya sai kuma gobe idan Allah ya kai mu kasance da tasha na ta zeebappahtv. Please subscribe kuma ku yi following ɗina.